wato gidan kuɗi aljanna duniya. Kai ni duk wanda ya sani dina a ce na bar gidan nan. Wallahi ni da shi har zan iya kashe almari. Ga wani abu. Allah. Ai nan kadai ya ishe ka ni ba. Wallahi na suka ka ni. Bacci da kana har yau ba ta kuɗi. Aka gano kuskuren. Da musa kenan kin sabo? Boyo hajiya, taimaka ɗauke mu shi a jama'a cikin. Wala hajiya mun shaɗi ne ɗauke na. Ka kuma da fitsari a nan wani. Ya faru wallahi.